wannan zaman kaga farauta ta yi ba nama amma kuma sun haɗu da kuɗi bilayi lari Allah ka nera wayo Allah ka nera dan Allah dan annabi dan Muhammad Rasulullahi dan Allah dan annabi kafin dan Muhammad Rasulullahi wayo Allah na la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wai ina da kan ne ye dan Allah dan annabi kafin dan Muhammad Rasulullahi wayo Allah na wayo uwata wayo bana wayo Allah na wayo Allah na kamar da kamar wayo dan Allah bukatun dan Allah dan Allah shuru kowa mai dawa bane kaure mun matata eh ni ba mai dawa bane billahi la ilaha illa huwa ni ba mai dawa bane billahi la ilaha illa huwa dai ne mijinta ko wallahi na fice ta billahi la ilaha illa huwa na fice ta dan Allah dan Allah bukatun ni musafanta dan Allah bukatun ni dan Allah bukatun ni dan Allah dan annabi kafin dan Muhammad iya tashiran dai da kan dan Allah dan Allah wai tashiran ni mana dan Allah dan annabi kafin dan Allah dan annabi kafin dan Muhammad Rasulullah iya waya Allah na wayo dan Allah yanzu ban gama yayi na ba za ka sani in tafi dan Allah na annabi ga dan Muhammad dan Allah na annabi ga dan wayo wani dan Allah da annabi dan Muhammad sallallahu wani uban ma yake sa kai na ne da ni da Muhammad eh dan Allah dan Allah ya zaka eh ba inna ba ta kai rawa eh ta kai rawa ko Allah na dan Allah dan annabi ka yafe ni dan Allah ka yafe ni dan Muhammad sallallahu ka yafe ni nace sai kai rawa to wace ko wace eh dan Allah dan annabi dole ne sai kai rawa to